Isa Randawa. Za a gina wa 'yan bindiga gidaje, shaguna da kasuwanni a Katsina. Gwamnatin jihar Katsina da ta bullo da sabon tsarin janyo hankalin 'yan bindiga akan su ajiye makamansu su rungumi zaman lafiya a jihar. Gwamnatin jihar da tana shirin gina rukunin gidaje da shaguna a kusa da wasu dazuka a jihar inda za a ba wa tubabbin 'yan bindiga su zauna. Gwamnatin jihar na sa ran gina rukunin gidajen a kusa da dazuka zai kori duk wasu 'yan bindiga da ke boye a cikin dajin, ya kuma ba wa tubabbin 'yan bindigar damar fara sabon rayuwa. Gwamnatin jihar Katsina da ta bullo da sabon tsarin ne don kawo ƙarshen hare-haren 'yan bindiga a jihar kamar yadda The Nation ta ruwaito. Gwamnatin ta yi alƙawalin bada gidaje, shaguna da filayen noma ga 'yan bindiga da suka amince za su ajiye makamansu su miƙa kai ga jami'an tsaro. Wani daga cikin shugabannin 'yan bindiga mai suna Sada ya miƙa wuya ga sojojin musamman na Forward Base da ke ɗan Sadau. Ya miƙa bindigun AK-47 guda 3 da kuma submachine gun da alburusai. Sakataren gwamnatin jihar Mustapha Inuwa ne ya sanar da shirin sassaucin da gwamna Aminu Masari zai yi wa 'yan bindigan da suka tuba yayin taron manema labarai a gidan gwamnati. Isa Sani Randawa, Duniyar Labarai.